Kajiniya alkhairiya kungamu mun wuce koriya lamaran ma kai tsariya masu aikin alkhairiya ci gaba an jahajeriya ba mu ba aikata shariya namu wa kowa goriya kajiniya haske kajiniya nima ciya kajiniya alhairi muna nan bayan ku mutanen kebe mun aminta sannan mun dauka godiya ga minista Abubakar Malam tare da ni Alhaji Kabir Esani wanda aka fi sani da Kebi Show dauke da sabuwar wakan mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami bisa ga irin namijin kokarin da yake wa al'ummarsa ta jihar Kebbi tare da jinjina masa domin neman ƙarin bayani 08064488743 a ci gaba da sauraro lafiya Alhaji Kabir Show kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun dauka talakawa jinjina da fatan alhairi godiya ga minista Abubakar Malam Zaki kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun karba talakawa jinjina da fatan alhairi godiya ga minista Abubakar Malam Zaki ni rasulun Allah ubangiji na zan fara ka wanye jima karaba ni baiwa da basira kalamun ciran bana ka kara mani dama kai rije mini baitukan gana udan in rera na yi wa kar kungiyar ga mai tarin aini ya san ci gama a cikin kasar nan babu jira Allah yi salatin ka mai ga agun manzo da hagar kuma wa ala ya har na da sahabban saka sanya da tabin ai har da duk waliyan mai ma kadibiya da fatan alhairi godiya ga minista Abubakar Malam Zaki kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun dauka muna nan bayan ku ba kajiniya alhairi domin tafiyar nan akwai dubaben alhairi akwai tsira za mu hau kajiniya alhairi a gudu tare a tsira tare ne an manufar ku masoya a gurin muhammad kajiniya alhairi kajiniyar mu farar ta kajiniya alhairi Kwaisu na kyakkyawar niya Muna a cikin jirgin minista ɗan kariya Malami za mu je muna nan bayan ka Kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun karɓa Talakawa jinjina da fatan alhairi Godiya ga minista Abubakar Malam Zaki Kajiniya hasken farin wata mai game duniya abun farin ɗan Kebbi Kajiniya alhairi Mutanen Kebbi mun yi jinjina mun yaba hairuka gurin mu biyu kajiniya alhairi domin kun gama sir da mu da tsarin tafiyar ku mun ce tafiyar ku za mu kajiniya alhairi ga har ke ni nukan mu biyu kajiniya alhairi mun ce mu dan kaji za mu kajiniya alhairi ministan shari'ar kasa dan malam mai gina ina nan bayan ka in jihar Kebbi ba sha kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun karba talakawa jinjina da fatan alhairi kajiniya Kabiro ai kake zaman ka lafiya kajiniya alhairi arar ke ramfana ka bar mu da su mai gida ba mai makamaji kajiniya alhairi kristan shari'ar kasa dan malam mai gida kai ka kai si kajiniya alhairi gamsu jura wa bar mai kajiniya alhairi ka sa ba ka iya kajiniya alhairi malam dutsen ta ma ka zarta barazana gan karfe a gaida gure zo ce shafara kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun karba talakawa jinjina da fatan alhairi godiya ga minista Abubakar Malam Zaki minista kwartan muwa mai wayar kamu kake yaro na tsoron fadi kajiniya alhairi domin yan har ya fada asirin mamarin sa shi ne yanzu yan fadi kajiniya alhairi a gan ka barka ubangida gwarzon shekara shari'a na ke kajiniya alhairi kunji zaki sarkin da kajiniya alhairi ga ka ba mai daga hannu kajiniya alhairi sunan ajalo na rakunin gado goma ra kulluwa zaki in har ka ja da doki ka hallaka kajiniya mun gamsu yan jihar Kebbi mun karba talakawa jinjina
da fatan alheri godiya ga minista Abubakar Malami Zaki dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi suna da dayin godiya dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya dan kare Abubakar kwarai kairawar gani abun al'ummar Kebbi minista sai godiya fatan alheri muke ta yi duk jama'ar Kebbi a gurin kabi da bi minista sai godiya domin mun samu ci gaba a birnin karkara sanadinka Abubakar minista sai godiya dan kare Abubakar minista sai godiya na Buhari Abubakar minista sai godiya gagari gasar masu gasa gaba mai gida yaren biya kare daukaka ka a kasa kasa dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya ne maka godiya dan kare Abubakar minista sai godiya domin ka taimake su kuma kai rawar gani dan kare Abubakar minista sai godiya karni ya tallafin da tambayar mai yawa sanadinka Abubakar minista sai godiya tare bataki haka minista sai godiya inji mana noma dukduka minista sai godiya sannan da kudade ta bayar kuma mai gida dan kare Abubakar minista sai godiya dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya ina ji matasa suna yabo a gurin mai gida Allah ya rika maka minista sai godiya har tsofaffi suna yabo a gurin mai gida Allah saka maka minista sai godiya ayyukan da ka samar abunmu matasan Kebbi ya tilas mu yaba maka minista sai godiya mu je turmi sharaka minista sai godiya Allah ya rika maka minista sai godiya matasan Kebbi sun kace maza har mata duka suna nan bayan ka sun kace jagaba mai gida dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya cikin jaha birni karkara sanarinka Abubakar minista sai godiya kari foundation gaskiya kun yi rawar gani sanadinsa Abubakar minista sai godiya mutanen Kebbi jinjina suke kun yi rabon ruwa cikin tsarin Abubakar minista sai godiya ruwa sun zaga duka minista sai godiya mutane sun san haka minista sai godiya cikin fadin Kebbi don gaba dai kun yi kokari kari foundation rabbi kara muku jinkiriya dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya sannan bannin wuta ka duniya ita ma nan ma ta haskaka minista sai godiya ta samar taren su fomas a cikin gari har kauye na taimaka minista sai godiya kyauta aka rarraba gurin mabukatan jaha sai na shaida maka minista sai godiya Kebbi wake yin haka minista sai godiya sai malami Abubakar minista sai godiya Allah ya biya ka za mu je kai rawar gani dan kare muna ta addu'a duk a gida gida dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya wannan addinin mu ma yayi rawar gani ya tilas a yaba masa minista sai godiya masallaci an giggina auya wuri wuri wasu an gyara haka minista sai godiya islamiyoyin jahar Kebbi har ma gisuwa an ba su kula duka minista sai godiya sabbi wasu an haka minista sai godiya wasu an gyara duka minista sai godiya nanin bai har da malamai na da na godiya sun ce Allah ya rika magwarzo na mijin maza dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya gida a dan ka kyauta musu minista sai godiya sutura da aminci na ta sun ce sai godiya a kasa a raba musu minista sai godiya ka ba su kulawar musamman kuma mai gida dan kare Abubakar minista sai godiya du'a'i suka yi maka minista sai godiya Allah saka maka minista sai godiya Allah ya yar nake na alheri mai gida dan kare Abubakar mana bayan mai gida shari'ar kasa jama'ar jahar Kebbi muna da dayin godiya ai
titi san ta ga har kabi kai kai ginuwa don mu mata san kabi minista sai godiya ga computer zina ga anda za mai gida ban ci gaba a kiri minista sai godiya koyar da matasa ake yi ba tantama a mata da mazan kabi minista sai godiya are farin yan kabi minista sai godiya dan kare Abubakar minista sai godiya har da Fatima sai mai gida ke di show ne kaje rike yo maka gaisuwa dan kare Abubakar ministan shari'ar kasa zama aljahar gibi muna da dayin godiya kan alhairin da kai yo su cikin jahar akwai su da tarinya minista sai godiya har na ce zan gida yo su gaba daya waƙar za ta yi yawa minista sai godiya mai neman ƙarin bayani ko bincike yazo ke biyan tambaya minista sai godiya ya san waye Abubakar minista sai godiya dan kaji Abubakar minista sai godiya Allah ya biya ka za mu ce burzo mai gida dan kaji muna ta addu'a a dare safiya dan kaji Abubakar ministan shari'ar kasa zama aljahar gidi muna da dayin godiya Ni ila fi Quraishi Ni ila fi Quraishi Ani yarku ta biku Ni ila fi Quraishi Minista dan malami Ni ila fi Quraishi An kaji mai alƙawari Ni ila fi Quraishi Ni ne kun ji a don gari Ni ila fi Quraishi To a gaishe ka muzakkari Ni ila fi Quraishi An kaji mazan ƙware Ni ila fi Quraishi Na ce do dan wakiya Ni ila fi Quraishi Baba jale an farowa Ni ila fi Quraishi Ku kabar yan malfarowa Ni ila fi Quraishi Kun ta ba ka za mu bar shi ba Ni ila fi Quraishi Minista babban uwa Ni ila fi Quraishi Amma na abin yabo Ni ila fi Quraishi Gona Fatima kai da kai Ni ila fi Quraishi Mutu gaba Ni ila fi Quraishi Mutu gaba dan malami ministan shari'ar kasa Abubakar malami dan kada a gaida giwa Nagode ido don yan uwa ta Allah wa ta zuwa Namiji uban maza mu je gaba dan malami ya Minista Abubakar cika malami gaida giwa Nagode yan uwa ta Allah wa ta kuwa Namiji uban maza mu je gaba dan malami ya Minista Abubakar cika malami gaida giwa Dan nan uwa minista dan malami Namiji uban maza Ni ila fi Quraishi Waje dan kalima shairin she mai gida a ƙaryar makiyanka Ni ila fi Quraishi Dale mu da su mai gida yan malfar uwa a mumun dau action Ni ila fi Quraishi Daga sun ce ta zama ce ta tas ba ma jira a mu saka sa attention Ni ila fi Quraishi Ni sa musu confusion Ni ila fi Quraishi Ka karo musu tension Ni ila fi Quraishi Allah mantar da duk magauta din mai gida muna roƙo Allah sa musu hawan jini gado dai yan uba ta Allah ba ta kuma namiji uban maza mu je gaba dan malami ya minista Abubakar cika malami gaida giwa karo hankuri minista dan malami Allah ga tanka ni ila fi Quraishi ni ban Allah ka wuce jayayya ƙwarya haka ne ba shakka ni ila fi Quraishi ko wai rike gaskiya ƙwarai zai daga ƙwarjiniya sai karo daukaka ni ila fi Quraishi mai ya ƙwarya haka suke a gurin mai gida sai ya koma a musu ni ila fi Quraishi da Allah ya tsaya masa ni ila fi Quraishi kun ji ƙaryar ku ya je kasa ni ila fi Quraishi kuna ji kuna gani ko yaushe mai gida sai ci gaba dai yake ta yi ko wata safiya gado dai yan uba ta Allah ba ta kuma namiji uban maza mu je gaba dan malami ya Abubakar cika malami gaida giwa do dan yan uba ta Allah ba ta zuwa namiji uban maza mu je gaba dan malami ya minista Abubakar cika malami gaida giwa gado dai yan uba ta Allah ba ta kuma namiji uban maza mu je gaba dan malami ya minista Abubakar cika malami gaida giwa namiji uban maza mu je gaba dan malami ya minista